ce sirrina, kai ne zabina. ashe ya muradina na baki soki alkinta, cika ta burina kinke zan sanarwa sirrina na zaba. Muradina na baka so ka alkinta, cika ta burina kai zan sanarwa sirrina na zaba. Zo ki alkinta, Bani ma wuta ka dace, so rubutu ne a zuciya da baya gogewa, ke na bai sirri da na yo kira ki amsawa, kin yi tufukar so a zuciya da baya kuncewa, na ga alkhairi a zaman mu mun yi dacewa na zaba. Na zaba. mai adan gaske madubin gani na dubawa, ni da kai ɗaya ne suna guda ma musawa, ko da bacin rai da na ganka zan yi darawa, ko a soyayya mu ne ake kwatantawa na zaba. Ni ma na zaba. Na baka ruhina, Na gode, na shirya, na ɗauro niyya a sanki na zama hero. ka zama hero, ka samu su tsoro. Mixed Golden Goose. Zo mu yau sirri, Ga nan nuri, ke nake buri, kai na safari, na ga alkhairi, na wuce gori a mata cikin suna zaba. Na wuce gori. kama hannuna lambu na so ka jefa ni, na shige tafiki mi ko hannu ka fidda ni, murmushi da irin tsarin ka ne ya roda ni, sai bija ni a gidan ku je ka nuna ni na zama ka. Assalamu alaikum, sunana Bilkisu Abdullahi, kamar yadda kuka sani jaruma ce a masana'antar Kannywood. Domin samun sababbin shirye-shirye na faɗakarwa da nishadantarwa da kuma ilmantarwa, ku hau YouTube channel ɗinmu mai suna DJ Runi mai waka TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun dora sabon shirye-shiryenmu.